Ana ci gaba da zaman makokin mutumin da ya rasa ransa a gobarar, sannan waɗanda suka ƙone kuma suna kwance a asibiti suna karɓar magani. Muttaka Halliru ƙani ne ga marigayin. Dan uwana Allah ya masa rasuwa sanadiyar wuta da ta faru a cikin masallaci. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya karɓi shahadarsa. Wasu daga cikin waɗanda wannan ƙuna ta ritsa da su, shi kaɗai ne da su ko akwai wasu? A yanzu dai babu wani wanda ya rasu, shine dai wanda ya fara rasuwa. Yayana ne. Yaya munin wannan ƙuna na waɗannan mutane suke kwance a asibiti? Gabaki ɗaya babu inda bai ƙone ba a jikinsu. Mutum ɗaya ne yake da dama ana ce masa Shu'aibu Ibrahim. Shine kawai wannan ƙunansa yake baya. Gabaki ɗayansu ba wanda bai ƙone ya saɓule ba. Malam Musa Muhammad na cikin mutanen da suka fitar da waɗanda wutar ta ritsa da su daga masallacin. Ya yi min ƙarin bayani kan abin da ya gani lokacin da ya fito daga gida zai je masallacin sallar asuba. Na taho a makara na gamu da wani wuta tana ci a jikinsa ina gudu. Mun zo a ceton jama'a wani yana ciki ina jawowa ina fitowa mata suna taimaka ne saboda haka ma ga haƙoƙonewa na ɗanyi. To wannan ibtila'i da muka tayi da shi ba mu san me faruwarsa ba. Amma akwai wanda suke daga nan waje sun ce wani ne izo ije wani abu ta wannan kofar. Ice wani fawo da ƙaran nan sai ya rufe kofar. Shikenan ya fita a guje. Shine abin da yake. Amma an iya tantancewa menene mai aka jeho ciki misali? Shi abun ba za a taba gane wani abu ba, amma abin da ba ma so kar a dinga cewa ban bane. Wannan tsarin wani tsari ne da suke yowa suka haɗo shi da fetur ne da komai suka haɗo kawai jihohi yayi ƙara kawai da kunna wuta yayi ƙara yazo ya jihohi. Kamar mutum nawa ne a ciki a lokacin a masallacin? Mutanen sun kai mutum 30 ko da wani abu ma. Amma mutum nawa ne suka ƙone? Ki ɗaya sun ƙone wa'annan mutane. Iya wanda yake masallacin nan ina asibitin Murtala a yanzu. Duk nan da kake gani duk fatan mutane ce, fatan jikin mutane ce nan. Da ta sassalibe da kafet din. In ka kama mutum salibewa yake haka muka ta fama. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce bayan kama wanda ake zargi da tayar da wutar, sun gano an yi amfani da man fetur wajen tashin wutar. Daga bincike da aka gudanar na ƙwararru na farko a wannan wuri, an gano cewa wannan wuta da ta tashi wato wuta ce da aka sata ta hanyar jefa wato fetur. Wanda kuma wanda ake zargi mai suna Shafi'u Abubakar dan kimanin shekaru 38 da ke wannan gari an kama shi wanda kuma ya tabbatar da cewa shine ya je so fetur a gidan mai ya saka kuma a wata roba ya zo ya watsa masallacin ya kunna wuta wanda ta dalilin hakan shi ma hannayensa guda biyu sun ƙone. Zuwa wannan lokaci dai Shafi'u yana hannun 'yan sanda. SP Kyawa ya ƙara da cewa bayanan da suka samu kawo yanzu sun nuna cewa matashin ya cinna wutar ne sakamakon rigimar cikin gida wadda ta jibanci rabon gado, inda matashin ya zargin cewa waɗanda suka zalunce shi suna cikin masallacin. Amma SP Kyawa ya ce suna ci gaba da bincike don gano sauran bayanan da ke tattare da wannan al'amari. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.